kun ga wani video na waɗansu yara ƴan mata suna kuka a jihar Zamfara inda suna da wajen wata ɗaya da wajen kwana goma sha wani abu a hannun waɗannan miyagun mutane. Sun ce akai kuɗi, har yanzu kuɗi ba akai ba. A wannan bidiyon abinda yaran suke cewa waɗannan ɓarayi sun ce sun ba da sati biyu ko a kawo kuɗi ko kuma za su aurar da su ga ɓarayin daji. Ka ji kamar bauta wadda muke karantawa an yi shekara dubu baya. A irin wannan zamanin ka kama mutum ba da yadda shi ba, ba da yadda iyayen shi ba, don zalunci kawai ka tsare shi ka ce sai an kawo kuɗi. Ba a kawo kuɗi ba ka ce kuma za ka aurar da shi, kai awa, kai ba baban shi ba, kai ba waliyinta ba, ko za ka aurar da ita? Wani irin zalunci ne wannan? To ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa a kansu ne muke addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan labarai da muke ji, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana jin irin waɗannan labarai. Waɗannan miyagun mutane ƴan ta'adda wanda suka hana al'umman nan zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin su. Sun cutar da al'umman nan, sun cutar da mu matuƙa. Allah bayinka ne, Allah kai ke da iko da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah duk manufarsu wanda suka saka a gaba, Allah karka ba su, Allah karka yi musu rahama duniya da lahira. Allah ka watsa aniyarsu. Duk wani mutum wanda ake tsare da shi, Allah ka sanya mashi mafita ya kubuta. Duk waɗansu mutane wanda aka rike ana sai an kai kuɗi, Allah ka sanya musu mafita ka kubutar da su. Waɗannan yara ƴan mata muna saka su a cikin addu'a ta musamman. Allah ta'ala ka kubutar da su, kai musu hanyar fita daga hannun waɗannan miyagu, haka sauran waɗanda suke a hannunsu. Garuruwanmu gabaki ɗaya ka amintar da su, ka tsare su ya Allah. Inda waɗannan fitintunu ba su je ba, Allah muna roƙonka ka amintar da mu, ka ƙara tsare mu da tsarewarka. Addu'a ta biyu, halin yanayi wanda muke ciki, musamman abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa.